Ga gaskiyar magana kan auren Hamisu Breaker da Fatima Ali Nuhu. Ka biyo mu a wannan bidiyon domin ganin hakan. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da dawowa hutun ɗan takaitaccen lokaci da muka je muka dawo a halin yanzu. Mai sauraro ka gyara zama sannan ka karkaɗe kunnuwanka domin jin cikakkun wannan labari a tare da mu. Mun gode da jimirin bibiyar mu. Mai sauraro ga gaskiyar magana kan soyayyar da take tsakanin Hamisu Breaker da Fatima Ali Nuhu. Mai sauraro kamar yadda ka sani wannan ba bakon abu ne a wannan masana'anta ta Kannywood, ma'ana ta shirya fina-finai da kuma ta ce su a ce an haɗa auratayya tsakanin celebrity da 'yar uwarsa celebrity, ma'ana jarumai ko kuma wanda suke alaka da su, domin tun a baya a shekarun da suka gabata an samu makamantan hakan. Maka misalin kamar su Shu'aibu Lawan Kumarci da ya auri matarsa Margayya Balaraba, sannan kuma ga Sani Danja da ya auri Mansura Isa, sannan kuma ga ɗayan jarumin Ahmad S Nuhu da ya auri sananniyar jaruman nan ma'ana Hafsa Shehu. Bayan zantawa da aka samu da wannan jarumi ma'ana Hamisu Breaker, ya faɗa mana cewa a halin yanzu shi gaba ɗaya ma ba shi da budurwa, kuma ta ɓangaren Fatima Ali Nuhu ita tana halin yin karatu a halin yanzu, yayin da ta mai da hankali domin karatun nata. To mai sauraro gaskiyar maganar dai shine anan Hamisu Breaker da Fati Ali Nuhu babu wata alaka da ta wuce ta mutunci a tsakaninsu, yayin da yanzu babu wani daga cikinsu da ya yi wani furici da yake da nuna cewa yana son dan uwansa. Mai sauraro idan baka manta ba, jarumin kuma sanannen mawaƙin ma'ana Hamisu Breaker ya fuskanci makamancin wayannan maganganu a baya, a yayin da jama'a suke yaɗa shi ya maɗiɗin cewa yana so akwai alaƙa ta soyayya a tsakaninsu da wannan sananniyar jarumar ma'ana Momi Gombe. Ya fuskanci makamancin haka yayin da aka rinka yaɗa hotunansa a kafafen yaɗa zumunta, ana cewa akwai alaƙa ta soyayya wanda ake shirin tunanin cewa ma za ta iya kai su ga aure. To wannan maganar ma kamar makamanciyar wannan ba haka take ba. Makamanciyar maganar shine har yanzu jarumin kuma sanannen mawaƙin bai tseda wace mace ɗaya da ya ji yana so a ransa ba, ko kuma bai fito ya faɗa ba. Idan lokacin abin ya yi da kansa zai fito zai faɗa, kuma mai sauraro ku ƙara haƙuri wata ran sai dai labari wanda da kansa zai fito ya faɗa inda wacce ita yi mai sauraro. To don Allah kada ka manta ka yi mana subscribing a wannan tasha ta yace za ka rinka samun labaranmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da bibiyan mu da aka yi a bisa hakan. Mun gode, ka danna alamar liking a jikin